shi baka san inda kanka yake ba, baka san inda zuciyarka yake, baka san inda kominka yake ba, ka tashi Ubangiji ya maido maka da rayuwarka har ka iya kai wanka, kai kwalliya, ka je wurin aiki, ka samu abin da Allah zai baka, ka dawo a cikin iyalin kalamin lafiya, sai ka ce wannan ni'ima duka Shehu Ibrahim ne ko Shehu Tijjani ya maka. Don Allah, wannan butulu ne ko dai ba butulu bane? Eh, butulu ne, ma'ana kwata-kwata ba Allah ya masa wannan ni'ima ba. Kuma wannan aqida akwai dewa daga cikin masu dauke da sunar musulmi suna da irin wannan aqida. Mota ma in yayi ma wai albarkacin wani ne, komi albarkacin wani. Shi yasa mu manhajin ahli sunna bai yiwuwa bid'a ce ka ce albarkacin wani, mun gane, sai dai ka ce Allah sannan wa wani, ba wani albarkacin wani, mun gane. In ba za ka gabatar da Allah ba, a'a, manzon Allah an yi wannan abin a gabarsa, manzon Allah ya take ya yi tsuka, wani ya ce masha Allahu wa shi'ita, Allah ya so kai ma ka so. Sai manzon Allah ya ce aj'altani lillahi niddan, kana son ka maida ni kishiyar Allah ne, kul masha Allahu wahdahu, ka ce Allah kawai ya so. Wani kuma ya ce gabar manzon Allah laula Allahu wa ant, in ba don Allah da kai ba. Sai manzon Allah ya ce kai kul laula Allah thumma fulan, in ba don Allah sannan. Ashe wannan ma yunkurin da yayi wurin taimakonka waye bashi wannan iko? Allah. Shi yasa in kana son ka huta wanda dalilinsa ne ka samu alkhairi, kai masa addu'a kawai. Amma ni'imar daga waye? Wa ma bikum min ni'matin, wani shi ga yazo daga cikin malum mama, akwai wanda suke wannan ai duk wani ilimin mu duka daga Allah ne, wai albarkacin in kurya ya samu meye ya hawa, wannan abaici da kansa kuskure ne a musulunce, a sunnance kuskure ne, mun gane, kuskure ne. Baka hada, baka maida Allah a matsayin baranda ko kurya, ka maida Allah baranda, ka maida wani mutum shine kurya, a wannan kuskure ne a musulunce, sa'annan kuma a sunnance. Amma a bid'ance wannan su suna nan suna yi, amma ku daina, wannan ba alkhairi bane, ba alkhairi bane. Duk wata ni'ima, abinda ake so in mutum yayi maka, kai masa godiya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce butulci ga ni'imar da baiwar da wani yayi maka, da alkhairin da wani yayi maka ka butulce masa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan ba mu'mini bane. Man la yashkuru an-nasa la yashkuru an-nas, eh, la yashkuru Allah, duk wanda baya gode wa mutane kan dalilin su ne suka samu wani abu, to wannan dama ba mai godiyarwa bane, Allah bane subhanahu wa ta'ala. Amma in ka samu kuɗi daga waye? Daga Allah ne. Amma sanadiyan wa kaka ce albarkacin wani? A'a, wannan kuskure ne. Ina ka aje Allah? In ilimi ka samu ka ce albarkacin malumin, wannan kuskure ne, mun gane. Sa'annan in mulki ne ka samu ka ce albarkacin manyan gari? A'a, Allah yake in ya baka mulki lokacin da mutane manyan gari suka kika, ko Allah bai yi baka? Mutane ba sa son ka zama to mai arziki, ganin Allah, ganin dama Allah, Allah ya yi ne ya baka arziki. Isa wa ma bikum min ni'matin fa min Allah, duk wata ni'ima da kuke ciki daga Allah ne subhanahu.